da wanda da yake ji. Komai kake tana bun ba'asi idan ka zo da san zuciyarka dole ne ta yi maladabi. Akwai wani mutum magidanci shi ya kasance da mamugunci tamkar kubuwa mai huci hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka su a jarabi. Koci da sha haƙi ne babba to shi ma in suka tambaya ya sa su gaba amma shi idan ya fito waje. Tunda nake ban taba ƙarya da wani mutum ba sai ki, kuma na ji daɗi da ƙarya ta zame min mafi nadamar abin da na taba aikatawa, tunda damar haramun ce a cikin addinin musulunci. Na zo ne in baki haƙuri don Allah ki haife mu. Wannan ne karo na farko da na taɓa yi wa wani ɗa namiji abin da ya sa ni cikin nadama. Kamar yadda ban taɓa ganin mai haƙuri da juriyarka ba a rayuwata. Abin da ya faru ya riga da ya wuce. Da fatan kuma za mu yafi junanmu ni da kai. Baki aikata min zinufin da zaki nemi yafiyata ba. Domin laifin da na yi miki wanda ba za ki iya gafarta min ba shi ne miki. Kin ga hukuncin da kike min sunansa adalci, don haka sai an jima. Ina da lecture karfe 9 gobe. Idan kana so ka tabbatar min da cewa ka haƙura, to ina so ka zo ka kai ni. Ki haƙuri ranki ya daɗe, ba abin da ya kawo ni kenan ba. A daidai lokacin da aka haramta min shigowa wannan gida. Kada a yi haka, Sabi. Sabi, don Allah, ka taimaka ka yafe mata. Darajar ki a idanuna ta wuce ki sa baki a cikin wannan ƴar ƙaramin magana. Ka ci gaba da kai ta makaranta. Shikenan, zan yi biyayya da umarnin da komai ya riga. Gaskiya ne, Sabi. Na gode, Allah ya maka albarka. Amin Hajja. Suka tambaya ya sa su gaba amma shi idan ya fito waje. Anya kuwa ba zan dasa ayat tambaya akan wannan matar ba. Yaya daga kawai ta hau abin hawa na haya ka kai ta ka sauke ta biya kuma sai a bige da siyan irin waɗannan kaya masu daraja har da wannan faskareriyar waya. To gaskiya sai na sanar da mahaifinka. Bari ya zo in sanar da shi kuma mu ji me zai ce akai. To kawai daga haduwar titi keke ajiye kuma shi ya kasance da mamugunci tamkar kubuwa mai huci hakin da kan iyalansa baya ba su ya saka
ranke daɗe ya kin zo? Na zo. Ranke daɗe ki haƙuri. Ai ban san kin zo ba. Ai ba za ka san na zo ba. A ce mutum ko da yaushe bai da aikin yi sai na shafi. Ke wannan ba abun alfaharinki ba ne? Ai abun alfaharinki ne don ya ce ke budurwar shi ce. Lokacin da kika yi aure kuma shi kenan. Kin ga ƙarya ta ƙare ko? Ya ƙaryata kansa da kansa. Ki ya haƙuri ki daina kuka ki share hawaye. Akwai wani mutum magidanci shi ya kasance da mamugunci tamkar kubuwa mai huci hakin da kan iyalansa ba. Da tsohuwa da yaro da yarinya duk mutumin da yi giggiwa a gurin bada kuɗi ko wani abu ko wata waya ko ku kashe. Nasarar gani duk wanda kaga yana kiwo ungulu to tabbas kasuwar asara ya nufa. Dukiyar da mahaifinsa ya bar musu ita ce ta tsone masa ido, sai dai kash neman jefa rayuwarsa cikin ruwan duniya da lalacewa hakan ta sa ya gamo da babban ajalinsa. Nasarar gani Na rantse da Allah an ci galiwa kuɗin mutumin can tun da shi ya walar da mu. Kai taran fa ya ga sawun baburin sanan taran fa ya ga. Wannan ake sa wannan ake cewa. Wannan shiri zai rika zuwar muku a tashar mu ta YouTube mai suna Umar Sele Hausa TV. Ku yi subscribe ku danna kararrawa. Wai kai bala wai kai da wani. Tauraruwa mai wutsiya. Ganin ku ba alheri. Daga yau sai babu kai babu gidana. In na ƙara ganin ka wallahi ranka samu kuro sabaci. Babu sana'ar da nake yi kawo sannan ga talauci yayi mana katutu. Sannan gashi ba mu da cinyo ba mu da na gobe. Wai kai mai isa ne kake haka ne? Wannan wani irin mugun hali ne haka? Kai ba za ka hakuri da abin da ga ku ba. Kai wa kake ga wannan magana ina faɗe kana faɗe ne kai ya zai a ci akan wannan abu. Gadon dukiya ba illa bane, haka zalika amfani da ita ba illa bane, sai dai kash wane ne zai iya tasarrafin dukiyar, sai dai ƴaƴan sun nemi su da gayyara. Ni da kai ke ma ke da wanne zan je? In maka mako matsayin uwata na ɗauke ki, abinda zan wa mahaifiyata ta ji daɗi ke ma zan iya yi. Rayuwarsu ta shiga cikin kunci domin ganin cewar ba su mallaki abin da suke da shi ba. Nasarar gani labari da tsarawa Abba Abdulkarim Yalwa, ɗaukar nauyi Ishaq Miya, mashiryin shirin Umar Musa Sele, mataimakin mai bada umarni Ibrahim Shamu. Ya fice ta bayan shamaki. To ya kake so mi ma? Kai baka san wasa ba? Wani wasa Alhaji kai ka sani fa ina ganin girman ka banda kai ne billahi la azimu dole sai ka mutu a gurin nan dan ka san aiki na baya kwana. Wanda ya bada umarni Sa'ad Maska. Nasarar gani don shiri zai rika zo muku duk ranar Talata misalin karfe 8 na dare. Ban gaya miki in zaki fita ki sanar da ni ba. Banda abinka me za ka yi da ita ta tafi can tana yawon kama tasharta, yau tana can gobe tana can. Idan ban miki mugun duka ba shege in game da ke a bariki sannan kuma ki zo ki dinga min irin wannan tambayar. Dan da rade. Tirka-tirka tirke rashin gaskiya ta tunzura wa'yansu mutane uku daga gabas sun yi yamma. Ko me hakan yake nufi? Ku biyo mu cikin shirin zahiri ko baɗini. Abin da kake yi ina wanda suke kawo min labarin ka. Kar ka ɗauka cewa ban san abin da kake yi ba. Kar ka fita a gidan nan har zuwa lokacin da zan dawo. Yawwa. Zahiri ko baɗini. Ai Allah ji ka san tamu ba irin tasu ba ce. Allah ko? Allah. Amma wallahi bara a rayuwarki akwai abin mamaki. Dalla ina ruwanki da rayuwata. Haka nake gani ya fiye mu kin haife ni ne ke waye san me kike aikatawa. Anya rayuwa ta yi a haka. Jarabta ce ko kaddarar rashin sa'ar aihuwa, shirin zahiri ko baɗini shine amsa. Yarinya ce ni ba zan ce na sakirin ɗacin da uwa take ji. A ranta ba idan abu mara daɗi ya faru da 'yarta. Dan Allah mamaki ya haƙuri.
A gefe ɗaya kuma akwai wani attajiri kuma fajiri, ba shi da aikin yi sai safaran miyagun ƙwayoyi da kuma neman mata. Wane ne wannan? Saboda yarinyar nan yadda za a yi gobe muke so mu tashe ta. Shirin zahiri ko baɗini shiri ne na kamfanin Maska Production Nigeria Limited. Ina kai ina yar tasha. Yar tasha? Warai kuwa. Safiya fa. Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. To menene kuma abin tsoro? Ba tsoro nake ba Alhaji. Wallahi abubuwan ne suka dan yi yawa. Wannan kura da fatar akuyar da kike min yayi yawa. Ko ba komai Safiya ni yayarki ce na girme ki. Haka zalika zahirinki da baɗininki a tafin hannuna nake ganin sa. Ko kin manta lokacin da na ganki a 48 Lord ke da wani? Ba da umarni Malam Sa'adu Maska, zahiri ko baɗini coming soon. Ina ɗan wani gyara ne haka. Dama gano ka ne daga can na ce ba za zo mu gaisa. Ka ce baka fita ba. Gaskiya ne, dan mama kwanta ta karɓi ka irin wannan taɓa ruwa haka. A ka bar zolaya ta mana. Ai wannan wanda kuka daina yi sani tun da daɗewa nake watsa. 20 kamaraya ne fa. Awa man Salman 20 kamaraya ne. Hello Hajjaju. Hello wallahi ina yini? Ina majalisar mu. Amma uga ya fita da mashin ɗin. Yanzu? To ga nan Allah ya ja. Na gode ya ja, na gode. Malam Salman. Kama ba. Ya Allah ni ba za ni je wata uba. Zan dan je yanzu zan da. Na dawo ma ci gaba da gaisa. Ba za ni. Shi an jima. Sai ka fito. Wannan gida yana ɗaya daga cikin gidajen da mijina ya mutu ya bar min su. Taho mu je. ma za a dauke ka a filin bandin ne ka fara zama kot haka kawai da wani na mene ya sunanka sunana ɗan na guda ɗaya ai yau katanga shida zan haura ku inda nayi a waje ana yawo ana nuna ni malam ya gaskiya ya saboda ne da sakirar ma'aikata ya je ya shafa giya nan ɗinsa sai ya yi ƙaru. Ta kamar min gida na ba za ta kaso min. Sunana? Duka ɗauka. Dubu ba? Na gan ka da su. Wannan ƴan dubu ne sai na irga. Ka fita ka bar min gida na. Ai kai zan da ka. Sannan